Abdulsamad ne mai waka, wanda ya mata fyaɗe shi ne yayi abun kunya ba ita ba, wanda ya haike mata shi ne yayi abun kunya ba ita ba. Kar gudun zancen jama'a ya sa ku kyale mai fyaɗe, kar gudun gorin jama'a ya sa ku kyale mai laifi. Ba ta da laifi, ba ta da laifi, ba ta da laifi samsam. Ba ta da laifi, ba ta da laifi, ba ta da laifi samsam. Ita ba ta da laifi, ba ta da laifi, ba ta da laifi samsam. Kira gare ku iyaye na arewa kudan saurara, yadda ake duban sha'anin fyaɗe ya kamata mu gyara. Wacce aka yi wa fyaɗe yau ita an kabari da larura, wanda ya aikata laifin nan mun bar shi yana ta gadara. Ganin su in aka ɗauki mataki an wayar su tijara, shi kuma ɗan akuyan ya ji daɗi har ma gobe ya ƙara. Boyewar nan kyalewar nan san ba daidai ne ba, boyewar nan kyalewar nan san ba daidai ne ba, boyewar nan kyalewar nan san ba daidai ne ba. Mutan gari ko al'umma mu ma da namu laifi, kai ka sani ni na sani diyar gabata da laifi. Bar tsangwama sai lalama mu tallafa mata zaifi, da mun hakan ga 'yan uwanta mun daɗa musu ƙarfi. Da sun san ba za ni gulma ba, da sun ɗauki mataki, da sun san ba za ni kyafce ba, da sun ɗauki mataki, da sun san ba za ni yabce ba, da sun ɗauki mataki, da sun san ba za ni zinde ba, da sun ɗauki mataki. Ni dai na san ba ta da laifi, ba ta da laifi samsam. Kai ma ka san ba ta da laifi, ba ta da laifi samsam. Ke ma kin san ba ta da laifi, ba ta da laifi samsam. Kuma kun san ba ta da laifi, ba ta da laifi. To in kun yarda ku ce min ba laifin ta bane ba, in ka yarda ka ce